rasulullah komai nawa naka ne annabi garkuwanmu ne salati rabbana kai annabi garkuwanmu ne wanda ya zaga tausayi annabi garkuwanmu ne annabi ne nabi kai ali hasabi su din ma namu ne komai nawa naka ne annabi garkuwanmu ne asa da abubakar da shi annabi garkuwanmu ne umar ma asa da shi annabi garkuwanmu ne usmanu aje da shi aliyu ma asa da shi zaki ne na mustafa komai nawa naka ne annabi garkuwanmu ne har baɗi magana annabi garkuwanmu ne gargatan nabina annabi garkuwanmu ne Hassan da Hussein rabbana jikoki na mustafa su ɗin duka namu ne komai nawa naka ne annabi garkuwanmu ne yaktin jana a saka annabi garkuwanmu ne yakti yadi a saka annabi garkuwanmu ne farhama ko sana bika lahira bauta ba da mantawa shi ɗin namu ne komai nawa naka ne annabi garkuwanmu ne manzon fada a yabo annabi garkuwanmu ne yabo manzo ca yabo annabi garkuwanmu ne dan in samu babban rabo annabi ne zana mai dan shi garkuwanmu ne komai nawa naka ne annabi garkuwanmu ne kana bari na faɗa annabi garkuwanmu ne annabi ne zan faɗa annabi garkuwanmu ne kowa shi yake fida ni ma shi nake fida dan shi garkuwanmu ne komai nawa naka ne annabi garkuwanmu ne komai nawa naka ne annabi garkuwanmu ne ni murna dan mustafa annabi garkuwanmu ne ai zikiri muran kwafa annabi garkuwanmu ne lambai ka ya mustafa Allah la ilaha illallah annabinmu ne